Wannan bidiyon nawa na sadaukar da shi ga mata zaurawa waɗanda jarabawa ta same su na mutuwar aure su bar 'ya'yansu. Da farko ina so in fara da cewa Assalamu alaikum masoyana, sunana Hasina Gombe wacce aka fi sani da Hasina mai waƙar Zaurawa. Ni jaruma ce a masana'antar Kannywood, sannan ni mawaƙiya ce mai waƙar Zaurawa. Wannan bidiyon nawa na sadaukar da shi ga mata zaurawa waɗanda jarabawa ta same su na mutuwar aure su bar 'ya'yansu. Da farko ina so in fara da cewa namiji ya ga mace yana son ta, sun ƙulla soyayya tare. Soyayya har ta kai su ga ya je gidansu, an yi maganar aure, ya aure ta, sun zo sun zauna zaman lafiya suna soyayyarsu har Allah ya ba su ƙaruwa na samun ɗa ko 'ya. Suna ta wannan zaman nasu har Allah ya kuma ƙara jarabar su da samun wani yaron. A haka dai har a tara yara. To babu macen da za ta zubar da 'ya'yanta ta fita ba wai don tana so, ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk macen da ta fita daga gidan mijinta to dole ce ta sa ta fita, sannan kuma dama can Allah ya rubuta cewa wannan auren nata zai mutu. Shi dama mutuwar aure kamar mutuwa ne. Allah ne ya halicci aure, sannan kuma shi ya halicci saki. Ba wani ɗan adam da ya isa ya tsallake ƙaddararsa face wanda Allah ya ƙaddara masa. To suna cikin wannan zaman nasu suna kula da 'ya'yansu, ko da bai da shi ita za ta nemo, za su rufa kansu asiri, su zauna su ciyar da 'ya'yansu, su ba su tarbiyya, su ba su ilimi mai kyau. To ana cikin wannan zama, idan Allah ya kawo ƙaddarar rabuwa to dole fa sai an rabu. To amma kuma akwai sila. Yawwa, akwai iyayen mijin da idan ka auri ɗansu to za su nuna maka soyayya ta yadda suka ga kana kula musu da ɗa. Kai ma za ka zama kamar ɗansu da suka haifa. Za su haɗa ku su nuna muku soyayya tare. Amma wasu daga cikinsu sai suka ɗan jahilci hakan, sai akan ɗan yi kishi tsakanin sirika da sirikarta. Sannan ake samun wannan tun yau miji ya gaya mata wannan, sirika ta faɗi wannan, a'a yau babarsa ta gaya mai wannan magana, a'a gobe ta gaya masa wannan, a'a jibi ƙannensa sun gaya masa, gata babansa ya gaya masa, tun fa baya yarda har sai ya zo ya fara yarda da wannan maganganun da suke faɗa masa. To kaga wannan, kun ga wannan ai babban lamari ne da dole ya kamata a ce aure ya mutu. Sannan abu na biyu, akwai macen da tana son mijinta yana son ta, suna zaman lafiyarsu, to zai fata da cewa zai yi aure. To bayan ya yi wannan aure suna zaman lafiya da matarsa da 'ya'yansa, wannan mata da za ta zo ta wa'iyazu billahi, sai matan nan ta saka ido ta ga irin zaman da suke yi da matarsa. To tun daga nan fa za ta nemi mara cewa fa sai ta raba wannan mata da 'ya'yanta da mijinta. Akwai waɗanda suke yi tun kafin ma a ce yarinya ta shigo, an auro ki kin shigo gida, za ki so a ce kin raba shi da matarsa da 'ya'yansa. To don Allah mata ku daina wannan abin nan babu kyau. Sannan idan ta shigo, yau asirin yau daban, a'a makircin yau daban, kissar yau daban, a haka za ka ga tun bai ɗauka bai yadda ba, har ya zo ya yadda ya ɗauka ya rabu da wannan matar tasa. Wa'iyazu billahi, ta tarwatsa masa gida kenan, ta tarwatsa masa iyali. To bayan ya rabu da wannan matar, 'ya'ya suna cikin garari, ita ba za ta iya kulawa da su ba, sannan ta hana uwarsu ta zauna ta kula da su. Yau suna nan gantali, gobe suna can, a'a abinci ba za a ba su ba, makaranta ma bata damu a tura su ba, da su yi da kansu yi duk ɗaya, ba ruwanta da tarbiyyarsu. Don girman Allah mata mu yi wa kanmu faɗa, ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Sannan kuma akwai sakin da Allah ya sa za a rabu babu wani dalili, suna zaune ana soyayya. Ni na ga auren da ya mutu na wata ɗaya, an yi auren da wata ɗaya, to a wata ɗaya wata soyayya aka gama ce, amma kuma aure ya mutu. Akwai na sati 2 ma, shi ma ya mutu. Kun ga wannan Allah ya yi wannan sai an rabu, babu sila babu dalili, wani ma akan abin da za a yi sakin bai kai ya kawo ba. Sannan kuma ban ce muku akwai matan da su da kansu suke nema ba, wa'iyazu billahi, akwai 'yan matan da suke biye wa ƙawayensu saboda ruɗin duniya. Idan ƙawarki yau a'a naga ta yi sa sutura mai kyau, a'a ta hau mota, ta sai waya mai tsada, wannan iPhone ɗin, a'a gashi yau da gobe kullum tana zuwa ta nemi ta ƙarya cewa ki kashe aurenki, 'ya'yanki menene za ki kula da su,
in kin fita za ki samu kuɗi kya dinga musu sutura kina musu abubuwa, wannan bai kamata ba. Mata mu ji tsoron Allah. Idan kai baka yi aure ba, kar ka zuga wacce ta yi aure akan ta fita ta bar gidan mijinta. Dan Allah dan Annabi mata mu cire ruɗin duniya a ranmu, mu tsaya tsakani da Allah. Jama'a zan tsaya a nan. Kar ku ce wannan labarin ƙaƙƙe ne. Wannan abubuwan da na faɗa duk yana faruwa yau da kullum. In bai faru da kai ba to ya faru da waninka ko ƴar uwarka ko ƙanwarka. Dan Allah mata mu ji tsoron Allah. Ga mai neman shawara ko ƙarin bayani, ku ajiye min a comment section ɗina. Na gode. Sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Na gode. Kafa ku manta. Sunana Hasina Gombe, mai waƙar Zaurawa. Kuma sannan kar ku manta, ku tafi YouTube channel ɗina, ku danna mun subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, sannan ne za ku sani da zarar mun ɗaura. Hasina Gombe TV.